Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda muka muku bayani cewa insha Allahu yau za mu ga yadda za ka receiving wani message na kan wata waya zuwa wayanka. Wato ma'ana yadda za ka samu message kin wata waya, ko na budurwanka ne, ko na ɗanka, ko na matarka, ko kuma na wani daban. Don gaskiya mu dai mun kawo wannan hanya ne paske sabida zai ɗan taimaka kamar kai amfani da wani ɓangare. Akwai masu amfani da ita inda bai dace ba. Har ga Allah mu dai ba mu kawo wannan hanya ba don wani amfani da ita ya cutar da wani. Mun kawo ta ne domin ci gaba, domin a ƙara samun technology. Don za mu yi downloading kin wannan application. Za ku ga yadda ake downloading kin shi. Wannan application kamar yadda muka kawo muku bidiyo na baya na yadda ake hacking ɗin application, kamar irin application ɗin da ke na kuɗi ka yi amfani da shi free kenan, kyauta. Don shi ma wannan application babu shi a cikin Play Store. Don za mu ajiye muku link ɗin application ɗin a description. Za mu ajiye muku shi a description. Za ku ɗauke shi, za ku bi link ɗin ku yi downloading kin shi, ko kuma za mu gwada muku site ɗin da za ku iya shiga, kenan yanar da za ku iya shiga domin ku yi downloading kin wannan application. Don wannan application dai kun ga sunan shiga nan SM Auto Forwarder. Don gashi nan wurin. Don wannan application da shi ne za ku yi amfani wajen samun saƙonin da za a aika. Don yanzu sitkin da za mu shiga Google Chrome. Don cikin Google Chrome anan za ku samu wannan application. Gashi Google Chrome. Donc je pas de connexion. Donc zan daga connexion. Donc zan yi research, zan yi chatting ɗin shi, zan neme shi. Gashi kuna gani idan kuka shigo nan wurin, ko da ba ku samu link ɗin ba, ko kuma ba ku iya downloading ɗin shi ta link ɗin, za ku rubuta SM Auto Forwarder. Idan ku sai ku danna inda zai yi muku searching, sai ya kawo muku shi. Don gashi da kun yi chatting ɗin shi, don kun neme shi, zai kawo muku fuskar application da dama kala-kala. Don gasu nan su kamar yadda kuke gani, za su ɗan ɗaga saboda kamar babu ƙarfin connection. Don wannan application kun gan shi nan, gashi a nan, gashi SM Forwarder. Gashi zai ɗan ɗaga. Don gashi wannan application kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku danna kenan. A nan ne za ku yi downloading kin wannan application. Don kamar ni yanzu na yi downloading kin wannan application kenan. Yanzu zan fita in koma a can ku ga yadda ake amfani da shi, yadda za ka saka number. Don wannan application idan kuka yi downloading kin shi, kuka sauke shi a wayanku, wayan da kuke so ku dinga samun saƙon, za ku tura shi ne a wayan. Idan kuka tura shi a wayan, za ku shiga, za ku ɗaga application ɗin. Gashi fuskar farko wadda zai bada kenan. Don idan ku ɗaga wannan application, za ku shiga setting ne. Idan ku shiga setting, don gashi nan za ku sa number a nan wurin. Yanzu kamar misali zan sa number nan. Gashi yanzu gashi na yi adding ɗin number na. Zan danna nan wurin,
inda aka sa add gashi nan, nan za ku danna. Shi ma wannan alamar ta off za ku maida ta on ne, za ku maida ta on gashi anan ma sai ku danna on. Don ku wannan alamar ga ta nan ba za ku taɓa ta ba. Kamar yanzu misali in ba ku so ku dinga samun saƙonnin ne na wayar, don ku sai ku danna ana, amma idan kuna so ku dinga samun saƙonnin ba za ku danna wannan alamar ba, za ku ƙyale ta haka. Za ku danna a nan wurin save, za ku danna save kenan, sai ku yi authorization shi gashi, don kun yi adding ɗin shi gashi. Za ku danna save kenan a nan wurin. Idan kuka danna save kenan wannan number ya tsaya a cikin wayar, don za ku dinga samun saƙonni, duk saƙon da ya shigo a wayar za ku same shi. Idan kuma kuna so ku tsayar wannan wurin shine za ku danna ku tsayar da shi, saƙon ya barje muku. Don kamar da yake, kamar yanzu misali idan wayar mace ne za ka sa shi budurwa ne, don sai ka san yadda za ka ɓoye application ɗin. Idan irin kamar mai duba ce ba, tana yiwa idan ta gan shi ba ta sa amfanin shi ba ta goge shi. Don idan wayanta yana da fridge za ku maida shi a cikin fridge gashi, kuna ga fridge nan wurin, sai ku saka shi a ciki kenan ya shiga, inda idan ta fito saman fuskar wayar duk irin application inda za ta dibawa wannan baya a kai, baya cikin wanda ta ɗora kenan. kun ga kun ɓoye shi, kun saka shi a nan wurin, ba za ta taɓa ganin shi ba. A haka da haka ne insha Allahu za ku samu saƙo na wata waya zuwa ga wayanku. Da haka muna roƙonku kuma dan Allah da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa